أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بجرما gagarumin sanata wanda ta abu gaba irinsa sanata mai kula da yankin kudancin Kano da Najeriya gaba ɗaya honorable Sheikh Kawu Sumaila mai girma dan majalisa mai wakiltar karamar hukumar Sumaila masu girma malamai daga dai duk sauran al'umma da suka zo na kuma assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A madadin al'umma karamar hukumar Garko gabaki daya muna gode wa wannan hanshakin sanata bisa irin gudunmawar da ibara wanda tun da aka shiga dimokuraɗiyya ba mu samu wanda ya bada irin ta ba. Maganar ta gaskiya ko aiki ko an zo dole a gode wa wannan bawan Allah amma ko abin da yi ba abin mamaki ba ne ba don komai ba saboda malami ne wanda ya san abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa. Daman shi ne yasa kowane lokaci yake yi tunani sau da yawa Allah cikin sarki yana cewa kukan ki wani abu kuma wannan abin shine alheri a wurin kullum ku bar wa Allah zaɓi sai Allah ya muku jagora a cikin al'amarin ku Allah zai taimake ku. Sau da yawa kukan so wani abu kuma wannan abun ba shine alheri a wurin ku. Don haka muna gode wa wannan bawan Allah mune masa addu'ar Allah ya sa ya gama lafiya. Duk wasu mukiya na fili da na ɓoye Allah ya masa magani. Amin. Mune masa addu'a Allah ya ji ɗan mahaifansa ya ƙarasa Allah ya inganta ta. Da wannan nake fatan alkhairi nake fata inda kowa ya zo nan mun lafiya Allah ya mai da shi gidan ta lafiya. Assalamu alaikum. Kano ta kudu. Kano ta kudu. Yau da gobe da jibi da gata in Allah ya Ustaz Mare Ibrahim Sale ne ya karanta mana ayar Al-Qur'ani akalla albarkaci wajen masu kina da Allah da aka taba ka ta Allah ya albarkaci abu أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز